ita ka ce ka wanke kana nufin shi kai ya wanke a saurara ki duk kwalliya ba kwalliya na ado na da ake nomar ba a'a da kayan sleeping dress. Na biyar, kar ka shiga tiraka ya zama na cewa a cikin wannan tirakan ka da kayan a jikinka gabaki ɗaya da kayan mutane suke. Wannan abin muna yin sa amma kwata-kwata bai da fa'ida. New episode on Zaman Chakra Array. Today's episode will talk about Turaka marital room. Yau muna sabon episode wanda muka shirya muku domin a samu ingancin zamantakewar rayuwar aure. Kar ku manta duk shirye-shiryen da muke yi wa Waraka Temple ke ɗaukar nauyin su kuma ita ke jagorancin abubuwan da muke. In fact Waraka Temple ce take da studio da muke program da muke. Saboda haka kar ku manta banda liking akwai lambobin waya idan kuna buƙatar irin kayayyakin da Waraka Temple ke saida wanda shi ma na gyaran zamantakewa aure ne. Ba zan cika muku baki ba akan kayan amma ku ji Hajiya Aisha Ibrahim Isa. Tare da ni yau akwai Alhaji Ya'u wanda kun sani kun saba min program din mu tare da shi kuma marubuci ne shi ma abin da ya shafi zamantakewa aure. Akwai kuma Hajiya Aisha Ibrahim Isa wanda ita ce CEO Waraka Temple wanda dama ta yi rubuce-rubuce da yawa a baya akan mata kuma ta yi aiki da gwamnatoci kala-kala zuwa kan yadda za a tarbiyyantar da mata kan zamantakewa aure. Kuma yanzu ta kware abin da ya shafi magungunan abin da suka shafi zamantakewar rayuwar aure wanda shi ma kai tsaye take yin su da natural herbs. Yau shirin namu zai zo maka gaske akan taraka. Kana cika ku da surutu Alhaji Umar kuma na bayani akan ya ake zaman taraka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidi wa habibi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Innamal a'malu binniyat. Innamal likulli imrin ma nawa. Yan uwa ma'aurata masu neman zaman lafiya. Muna magana ne da ku ta karkashin wannan bangare da ake kira wato waraka. Ita waraka tana ta kokarin gaya wa mutane ne ba dan ba ku sani ba a dan ku sake yafa inda zikira ta fa'ul mu'mini kuma wato dabara ta bata in aka same ta sai a rike ta da kyau. To mata suna da matsala da ba aka so a faɗa ba su san ta ba sarki ne da ido da ta gani shi maganar shiga turaka abu ne mai muhimmanci kusan shi ne 50 ko 40 a cikin matsalar aure ko kuma a cikin daɗin aure da kuma matsalarsa. Idan turaka ta yi kyau da abinci suka yi kyau tarbiyya ta yi kyau aure ya tabbata. To ɗaya daga cikin abin da yake magana muna ganin malam danta muna magana akan turaka abubuwa guda akalla guda 10 da mace ne kamar take yin su ba auren ba girin ba timai to manta shi ne guda 10 akalla suna da yawa. Na ɗaya da turaka ki tabbatar da wajen da za kike kokarin gyara da kadewa da yana da gyara da kura da canjin shi guda da sa tunani da abubuwan da ya kamata don isan cewar yau dinnan ko ba komai nan ne wajen kwanciyar to ya kamata a sa masa ɗanshi a sa masa a kaɗe abubuwan da ya kamata. Na biyu ki zo da kwalliya ba kwalliya na ado na da ake nomar ba a'a da kayan sleeping dress bayan kin da mutum dressing ɗinki kwalliyarki da cin abinci kun ci abinci kun sha kudu an sa abinci da kusa da baka na kwaɗayi an ci mara nauyi an ci abinci mara nauyi. To in za ki dawo turaka ki wanka na buta ɗaya to ya zama to kin zo da manki da gyaran ki komai da ba duka ki tsaf da kayan bacci ko ki riga zuwa ko ki riga zuwa duk ɗaya ne zaman to kin shirya to kiyaye abubuwan da ya kamata ki kiyaye. Na biyu ki ƙoƙarin ki sani abin da ake magana a kai shine karki ci abinci da yawa karki ki ci abinci da yawa za a ci turaka ba a ci abinci tun kina ta tusa hankalinki tashi ki rasa abin da ke ba wa nishadi a cikin zama shi sa ake cin abinci mara nauyi na kwaɗayi dan dankali dan kaza dan tsire dan fura dan kunu da sauransu. Na biyu ko na uku karki zo kuma da yunwa kike ji sosai to abin da ba zai yi ba. Na hudu karki zo da fushi ba a zuwa turaka da fushi. Na biyar karki zo da dogon hira yawan hira surutu a turaka ba a yin sa. Na shida ba a zuwa tumbur wato mace ta zo tsirara kuma a cikin fitila
ba a buƙatar shari'a ta hana kwanciya a cikin fitila, yin tsirara a cikin fitila, lalle a cikin ana son duhu ko da dumi, amma shari'a ce ta yadda karki yadda saboda yawan ganin kimatin ina kare da sauran akali ki a'a ko me zaki inda sanyi ne to ki tarji mayafin sanyi, inda zafi ne ki tafi mayafin sanyi, amma lalle duk musallan Najeriya to ki tarji huci mai kyau wanda zaki rubuta kokarin saboda zafi yana zafi da yanayi bayan baka da sauran kunna ko da fesawa ya gama jiki. Na tara ko na takwas to i zaman dukan cewar kin kiyaye bakinki da kunnanki da kanki da tsafta daga banki, ba karki yadda ki sa wasu kaya abin da ya sa waraka da ke gaya miki ki nemi maganin da zaki zama up to date kullum a cikin tsafta ce wajen sha da gyara ba sawa ba mannawa ba sha da shayi ne na sha ne na gyaran jiki ne ba laifi ba ne ki gyara ba a yadda amma ki sa irin dan wannan gida ko mota dan bashi ne da duniya sata shi yasa take ake son mace ta zama tarwada a wajen turakarta. To ina daga cikin abin da zan faɗa min na ƙarshe wanda a yau a cikin wani hira cewar mazan su kuma su kiyayi kura ƙarya cewar ba za ka tashi shan magani ba sai a da minute ya rage awa ɗaya awa biyu, to ƙarshe in kana yawan amfani shi za ka ji wani abu da yake samun maza a yanzu ɗan shekara 35-40 ɗaukewa sha'awa. Ki ji mijinki baya kula ki, ba duka ba zagi ba matsala ba, ki ga me yake faruwa, to wannan abin ke shi a zuciyarsa babu, saboda maganin da yake sha Viagra da kuma maganin da yake sha ba tsara masa ba a cikin waraka, bai gani ba bai samu ƙwararru ba sun ba shi ya afa ya sha, in ya zuke kamar danko ne ya dace ya miƙe ƙarshe in ya sanyi sai ka ji ba zai iya rufe kofar gida ba. Amma ba sha'awar in mazajen yanzu masu shan magani ba tare da sanin waraka magunguna ba da ake amfani da su a irin waɗannan gurare kamar wayannan na garurruka kamar hafs ne ko yaushe ko mutum ba zai ji wani yaron sa a ranar ba zai sha abin sai yana jikin sai yana ta gyara shi. To wannan abin da aka rasa a yau ka ji duk mutumin ina so faɗin in fasa bai dakta zai ƙara mana bayani, duk namijin da kika sani a yanzu 70 a cikin 100 ko 50 a cikin 100 ba su da sha'awa, suna ta tambayar su ci namijin goro, su sha magani, su sha kankana, su rasa me yake musu daɗi, wai me yake faruwa ne, ko su ji babu ko kuma su zama babu su da ƙarfi. To wannan maganin da ake sha ba tare da wannan amfani za ka dinga da shi a shayi yau da gobe, to duk mutumin da yake jin bashi da sha'awa ya dinga tambayar kansa. Maza da yawa na sani sun tambaye ni ba ɗaya ba ni ba, shi fafe gora na tafiya da karfe 8 mutum zai sha magani ya yi kokarin sa karshe in ya biya tasa bukatar sai ibar matar a cikin wahala, kuma an kwana biyu maganin ya fita ayi sha'awar ta dawo ta gagara. To ka riga amfani da wayannan abubuwa da ake sa su, wato in ka duba lambar da ake maganin sanyi ga abubuwan da ake amfani da su, kai ya kamata ka duba lambar ka aiko ka bugo ka tambaya a kai a siya, ko kuma ka faɗo ina za a siya ga dakta zai gaya ma inda za a faɗa ma kuɗin kayan da an yadda ka tura ma inda ake a gaya ma inda kake amfani. Allah yana cewa wasu alu ahalin zikiri in kuntum la ta'lamun. Mata in kuna son ku kiyaye mutuncin ku, amfani da dama musamman maza, amfani da damar cewar a lokacin karfe 8 ba isha kace zaka hada wani magani da ya kana wani su, to ranka zai baci zaka ta yi, amma lokacin zai kashe ma ido, zai kashe ma sha'awa, zaka ringa jin ba sha'awar kai ta neman magani, kuma kai zaka ta neman duk inda malami mai ganye yake kana ta nema ka ce wai anya kula da lafiya, ka cuci matar wata 3 wata 4 shekara rabin shekara har ma ta kai shekara ka ji baka da sha'awa. To gaskiya rashin kula da kai ne na irin shan kankana da abubuwan da yake bukata, su kayan zogale da kayan wa'annan da aka rada ma yanzu su irin su tsamiya da ita ake gaya ma. To wa'annan busassun abubuwa da ake bukata dan ka taimaki kanka ne aka yi, ba dan da mana boye ilimi, haramun ne boye ilimi. Dan haka muke tare da dakta, muke tare da ita CEO na wannan bisa ta Aisha Ibrahim, muke take
dama a kamfaninta da kuma wuraren da tekwas don ta taimaki mutane don da yawa maza suna cikin masifar ɗaukewa ai da daɗa ma da waɗannan kayan idan an gama program to mutane daga China, India, kasashe da yawa an yi programs da yawa bayan sun zo sun ga waɗanda muke amfani da su sun kawo waɗanda suke amfani da su sun gwada herbs sun gani wannan gaba ɗaya natural herbs ne su ma neman ina za su samu tsirran da fa idan an bayar hajiya kyauta take bada inda ka zo program din daga baya ne ma karban ya zama waraka ce ta musamman da wa'annan kayan idan an yi su ma har inda kake ake ma delivery kyauta saboda abin da muke so a gyara zamantakewa aure idan namiji ne kai ka gane cewa setin jininka da setin jijiyoyinka da setin tsarin da kake ciki a cikin turaka yana da kyakkyawar alaka da cimaka idan cimaka ta ɓata wannan setin to kana buƙatar natural herbs da daidaita ma wannan setin yawwa sanyi jikinka bari in baka misali manja a kwano in ka ci dan wake yanzu manja da yawa a kwano yanda kai amfani da ruwa dan ka wanke shi za ka ga ba zai ba sai an nemi sabulu to shi kuma a jikin dan adam natural herbs shine wannan sabulu saboda haka wajibi ne idan kai namiji ne ka kula da matarka a turaka na daya karka je turaka cikin fushi ɗaya kenan malam ya faɗi abubuwa 10 da mace za ta yi turaka da cikin fushi saboda in ka je cikin fushi yana kashe sha'awa kuma tana kashe ita mace idan sha'awa ka ta mutu ta mace za ta mutu saboda namiji ne yake tada mace sha'awa ɗaya kenan na biyu kakka shiga turaka baka yi wanka ba kazanta yana cire sha'awar mu saboda haka duk sanda namiji ya cire turaka yana tunanin ai shi namiji ne ba za ba ce sace ce wanka ba ya sani wahalar da ita yi ba wani annushuwa da ya bata na uku kar ka shiga turaka ya zama na cewa a cikin wannan turaka ka mai da hankalinka kan wani abu misali kana turaka amma kana rike da waya ko wata kwamfuta ko wata takardu ko wani makin da kake kamar su mala kuma a cikin turaka na hudu kada ka shiga turaka a cikin turaka kai korafi ita mace kana yin korafi to har ku gama ku fita daga turakan nan ba za ka iya tashin sha'awar ta ba ko me za a yi ita wahala za ta yi kai ne za ka ji na biyar kar ka shiga turaka ya zama na cewa a cikin wannan turakan ka da kayan a jikinka ga baki ɗaya da kayan mutane suke wannan abin muna yin sa amma kwata-kwata bai da fa'ida za ga mutum a turaka amma da rigarsa da wandonsa da komai bai siyo wani dan boxer ba ko wata yan riga wacce za ta yi kamar amma an ce ita kadai ta je ta sa na wata ba za ta iya abu na farko ta tanaji ruwan dumi a plus don akwai kasamin namiji kasalallen namiji ba gidajen namiji a yanzu a saurakaci ta tabbatar da cewar ta ajiye ruwa a plus duk juyin duniya ta ajiye ruwa a plus amma tsaya ban gama ba ni ja na anan shi tsaya ni magana ta anan shi ne ai an gama gaya masa abin da za su yi ruwan da za a saka a plus din na wannan plus din ko da ta tanaje shi idan ba mai wanka ba ne idan ba mu gaya mai ya zama na yayi wanka ba wani ma yana iya ce mata a'a ba da wannan lokacin kuma kazanta ce a'a ai a madadin mata yauwa matan nan sun aiki wankan ki sha sleeping yauwa ki je ki shafe jikinki da oil ki shafe jikinki da turaruka kala amma ya ganki ba zai yi irin nuna dokin nan da sha'awa ba sannan kuma in yi mu'amalar ba zai yi maganganu na ta ji daɗi ba sai dai shi yake so kawai ta faɗi maganganu saboda kaga mu muna koya musu irin maganganun nan da ake yi like morning like dirty drugs muna koya musu yadda zaki gigita namiji a wurin mu'amala amma shi ko gum zai yi wato gaskiya zance kamar doya ba dole bane amma ni na da ja ni na da ja ina da ja saurara na yadda da ku saurara mu Hausa Fulani muna da buƙatar shi namijin Bahaushe karɗai shi burinsa a kyauta masa ba zai ce ya kute ba shi dai ego ne yake da da kenan amma yanzu ana godiya kuma wanda ba in dai baka godiya wata kan mace ka jike wannan wahalar ba ma godiya aka ce kai ba akalla ka nuna gamsuwa wata alama ta gamsuwa magana ce wani numfashi ne wani tun kafin ma a ce an gama wata mu'amala zai dinga zabga mata addu'a Allah ya miki kaza Allah ya miki albarka Allah to kana ƙara addu'a ya manta ba
masa idan amarya ce ba saurara ka ta ai ba sai amarya ba duk na duk ba gidan ku ba saurara wata rana saurara ki ce wata rana ya danganta ku rinka auna aji na maza wani mai godiya ne wani mai barkwanci ne wani dundurusu ne to dundurusun nan ba a yawwa wani zobaro da ne ba su kari saboda haka ku ringa auna gilas na maza amma kun bari na gaba goma nan yar ne ka ga ma zami ita ma ai ban gama cewar ban gama cewar ita mace kada ta biyu unguwa kada kai kara kada kai fushi kada ta biyu unguwa kada ta biyu kudin bashi kada ta bashi zaka da dogon hira me dogon hira amma ruwa dai ina nan a plus da wasa da kisa cewar ga ruwan ka na aje ma ko dan shan kunu ta yi gaci ta zama ko ba komai ko buta ɗaya ne yi wanka ya ji daɗi kuma zai tuna kuma boxer da ai ban gama ba boxer din da naka ce a siya da kayan bacci wallahi tallahi wata take siye yanzu da ba laifi ba ne ta siya ta ce ka siyo in ba su ba ta tura ko suna tafiya ta a bari na gama na faɗa mazan su ma abubuwa 10 na faɗi 5 na 6 kakka shiga turakan matarka kana warin baki saboda mace tana tsanan namiji a yayin da yake ba a iya faɗa musu amma ka sani ba ta bukata sai dai kaga tana to wani haka saboda me kai ba toilet ba kai ba din dis ba amma ka zama timus ji take kamar an mata an sauka mata wallahi ka saurara gaji ita ba ki saurara duk saurara abin da yake nema ku sani saurara bari gaba goma na yi 6 a'a na ji ku saurare ni ai mun bada fanni na zan magana ita mun namijin da yake da taurin kai da girman kai ba za a yi mai gyara ba ai mun faɗa a sati muna na jiya ba a yi masa wa'azi da kuma yi masa gyara to ai shi ne muke program din yanzu muke gaya masa saboda har da ba da za a masa ba to saurara ba sai ka kai ba to sai zo muke fito isa da sabo ko su ne ita ba ta mai kisa za mu ba mu kisa ne gaba daya amma mace mai kisa za ta ajiye alewa ko wace iri ce da kanin fari ba dole wani baya zuwa sa da shi man goge baki alewar da za ta siyo daga waraka alewar ta waraka ce ta ba shi ta yaki daya ta ba shi daya ta ce daga bakin ka magani ta buɗa ta sa masa kuma wani abu ne mai shiga rai ko me ta rage sannan na biyu in babu alewar nan akwai kanin fari kanin farin nan za ta gutsura shi a bakinta kwaya biyu kwal ta daure ta ciza ta kurkura bakinta zai kanshi shi in ya ji warin bakinta da kanta da hammatar da gabanta ya tsare ta kenan to shi fa ita kuma ai yanzu kana ta magana ai ka wuce wannan magana ku bari illandin mana ni ba malam makaranta ne sai na tattaro na kai amma kai abin da yasa ni ba nan ta ai saurara abin da yasa ita mace ke kuma ke ya faɗo abubuwansa guda kai ne kisa sauraron sa ne saboda masu saurare su saurare ji maza suna kan wannan to amma wannan babu wajibin mu ne ai ba mace ce za ta wanke wani miji baki ba kai namiji kana ji na ba mata ka za ta wanke ma baki ba ba haƙƙin ta bane ba haƙƙin ta bane ai sai na ƙara ba haƙƙin ta bane ba haƙƙin ta bane ta sa ma ka rumfani a baki ina so ku gane wani abu ya kamata mu gane manzo Allah sai duk abin nan da na faɗa wallahi umarni ne daga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ya ce mu kula da mata har da ba su haƙƙinsu ɗaya daga cikin haƙƙinsu shine ka wanke bakinka ka yi brush ka yanke faratunanka wayannan abubuwan ka shiga turaka cikin me cikin nutsuwa da cikin farin ciki yadda ita ma aka ce ta saka turare kai ma ka nemi turare ka saka abu na 7 kada ka shiga turaka kana ga me idan kana da matafiye da ɗaya kar ka shiga turaka kana ga me gaya matarka kana so ta yi kamar wanci wannan abun kuskure ne za ki ga namiji a turaka amma yana gaya matarsa yana ba ta labari ki yadda wacce take yi aure ya mutu da yawa akan wannan ka bar ta ita ma yadda take yi ka karbi nata a wani abu daban shi sa aka yi tuwo aka yi shinkafa aka yi wake aka yi dan wake saboda me kar a ce komai iri ɗaya ne ita ma ka gane irin nata ka gamsu da irin nata na tara ko kafin nan idan yau ka fara shigowa cikin wannan channel din tamu ta Rumbun Hausa TV ka yi mana subscribe sannan ka latsa alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora.